uwarki ne ke ga wannan magana dan kutumar bura ubanki, dan kutumar ubanki. To sai na ci durun uwarki, na rantse da girman Allah raya, sai na ci kutumar ubanki, suna miki na fi ki hauka dan kutumar ubanki, shegiya jaka dabba mahaukaciya jahila da kikiya. Kai da yake daƙiƙi ne, mahaukaci ne, jahili ne, kai baka san me kake yi ba, banza dabba ɗan akuya. Ai ko baka yakan ba na san za ka aikata. Banza kawai mahaukaci jaki jahili ɗan shegiya. In ba jahilci ba da akuyanci irin naka, ka mai da kanka ɗan tasha, ka mai da kanka mahaukaci, ka mai da kanka dabba wanda baka san me kake ba. Me haka? Me haka? Da Allah ka saisaita rayuwa.